Allah abin ka dan kira wannan sadiya da Allah nan ki. Ba magana. Assalamu alaikum. Al'umma alaikum salam. Auni. Lafiya kalau. Na gajiya. Yau. Yau wasu ne a kofar gida su biyu. Shine suka ce wai a kira musu sadiya an yi. Suna nan waje? Eh suna nan. Kan ka je ka ce musu ga ta nan zuwa. Sai da anjima. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To shi ke abokin mun gode. To shi ke. Ba ya ce ga ta zuwa. Ta. Ya yi wa. Ina wuni? Ina kwana. Yawwa, ku ne kuka zo wajen Sadiya? Eh wallahi ni ne nan. Aboki na ne. Da gaskiyan da ya kana son Sadiya. Kai. A san ta nake mata ɓaci wallahi. Ko me za ka iya yi akan Sadiya? Insha Allah, ko yanzu ka ce in faɗa masa sai in faɗa. Dama akwai su matsatsin Sadiya ne da ta ce in gaya masa saboda tana jin kunyar ka, shi yasa bata gaya ma ba. Kenan kamar menene? Na ɗaya dai Sadiya tana buƙatar kayan sawa. To. Na biyu kuma tana buƙatar kayan kwalliya. Ga kuma bikin ƙawarta ya tashi. Kai. Kuma dai matsatsalin da yawa ne, kuma akwai matsalar gida ma, mu ma gidan dai muna fama da ya haula a cikin gidan nan. A cikin gidan naku? A cikin gidan namu. To yanzu kuɗin kenan za su yanzu kamar nawa kenan? Sun kuɗin da za a kashe miliyan 1.5 ita Sadiya. Ita Sadiya? Ita Sadiya. Ita Sadiya. In ka sun ci gobe insha Allah. Munafurci me kuke yi? Ba yi maganar munafurci bane ba. Ai na san duk inda aka haɗu biyu sai an yi munafurci. Za mu je mu shawara. Shikenan ba da mu. Sai yaran nan suka kawo wannan kuɗin. Ni ai na ware. Duk da ni ba ma yayan nata bane na Sadiya, kai dai na shiga riga alfarma ne. Bara da in jira su zuwa gobe. Kaga. Ba kai ne saurayin Sadiya ba? Ni ne nan. To yanzu kuɗin da ka zo ka kawo mu. Kai. Wannan gayin ba ma ya raina mana hankali ba. Ba yayin ta bane ba, ko raina mana wa zai. Kai mun dade da gano ka fa. Ka gane mun dade da